idan mutum ya zo ma Allah subhanahu wa ta'ala babu imani tare da shi, ko kuma ko da ma muminin ne sai ya zo da aiki ran alkiyama amma matsalan bai yi aiki domin Allah ba, to akwai matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari a cikin alkur'ani cewa akwai waɗanda za a zo musu da aikinsu ma ɗuɗɗuki kamar wani babban dutse, suna ganin shi saboda girmansa, suna jira a sa a ma'auni su je aljanna, sai Allah ta'ala ya ragargaza aikin gaba ɗaya ya kora ladan. shine faɗin sa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. mutum ne zai yi aiki irin na kwarai a nan gidan duniya, ya yi aiki nagari, ya yi ta tsammanin cewa zai sha, amma babban matsalan ya manta cewa ba don Allah ya yi aikin ba. Ya yi aikin ne don mutane su yabe shi, ya yi aikin ne don yi magana mutane su yi masa kabbara, ya yi aiki ne ko don ya burge mutane ya nuna ya iya ko ya fi wasu iyawa. Duk irin waɗannan ayyukan ba za su amfani mai yin su ba a ranar alkiyama. To Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ma ya koyar da mu a Qur'ani suratul ghashiya. Hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin mene khashi'a. A gaba Allah ya ce me amilatun nasiba, san ya ƙara gaba ya ce me tasla naran hamiya. Hal ataka hadithul ghashiya, shin labarin mai lulluɓa zukata da tsoro ta zo maka? Ita ce alkiyama, saboda duk wanda ya tashi kiyama sai ya firgita. Allah ta'ala da kansa ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wilda nashiba. Ya za ku yi ku kare kanku gaban Allah idan kuka kima Allah biyayya a gidan duniya? Ya za ku iya tsara kanku gaban Allah a ranar da ƙananan yara saboda musibar ranar zaka ga kansu cike da furfura mala, zaka ga ɗan yaro kansa duk ya furfura. Me ya faru? Tsoron tashin alkiyama, tsoro ne na tashin alkiyama. To wannan rana da take zuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin alkur'ani wannan suratul ghashiya din, Allah ta'ala ya ce shin labarin mai lullaba zukata da tsoro ya zo maka? Malaman tafsiri suka ce ma'anan ayan shine laqad ataka hadithul ghashiya. Ai ko shakka babu, tunda malaika jibril ya sauka an maka wahayi, labarin alkiyama ya riga ya zo maka. Kuma malaika jibril ma ya zo ya tambaya, ya ce fa akhbirni ani sa'a, ko ba ni labari game da alkiyama, yaushe ne kuma ya take? Ma'ana yaushe ne alkiyama? Sai ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Ai wanda ake tambayan bai fi mai tambaya sani ba, wanda ya tambayan bai fi mai tambayan sanin ba, wanda ya san ranar alkiyama ba in ba Allah ba. Sai ce fa akhbirni an amarati hako, ka bani labarin alamomin da idan sun zo alkiyama ta zo. To cewa hal ataka hadithul ghashiya, suka ce ma'anar shine hakika labarin alkiyama ya zo ma ba tambaya ba. To sai dai tunda kai dan gatan Allah ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Bahaushe ce dan gata yana nufin cewa wanda Allah yake so, ko ba da muna nufin Allah yana da ɗa ba. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi wujuhun, domin ka shirya kada ta zo maka babu shiri, ga labarin kaɗan daga cikin abin da zai faru a cikinta don kai mata shiri. Wujuhun, wasu fuskoki fa yawma idin a wannan rana khashi'a, kaskantattu ne, walakantattu, yan wuta ne su, ya Allah ka tsare mu. To shine ya ce amma a duniya amilatun, shine dalilin da yasa na kawo aya. Amilatun, a duniya sun yi aiki tukuru, duk wanda ya gansu sai ya ɗauka ma in an zo maganar aljanna ai su tuntuni suna ciki. Nasiba, sannan sun wahala game da wannan aikin da suka yi. Amma abin ban tsoro sai Allah ta'ala ya ce tasla naran hamiya, za su shiga cikin wuta mai tsananin ƙuna a ranar alkiyama. Me ya haifar? Ba su yi don Allah ba.